8 ina wannan aiki. Ya kamata a ce na san daɗinsa da wahalarsa, na san wani irin mutum zai iya ɗaukan wannan wahala. Wannan ba yana nufin na fi kowa cancanta da wannan aiki, wannan ba yana nufin cewar wanda duk na ce gashi ba shi ne fi kowa cancanta a jihar Kano. Akwai miliyoyi, amma tun da dai mutum ɗaya ne zai yi. Na hangi cewar Salihu Sagir Takai na san shi tun yana shugaban ƙaramar hukuma na Takai, sannan ni ina permanent secretary a cabinet office. Ina mu'amala da duk ciyamomin da suke wannan lokaci. Na san ƙwazonsu, na san ƙoƙarinsu, na san gaskiyarsu, na san amanarsu, na san irin adalcinsu. Yana daga cikin waɗanda suke da amana da adalci da ƙwazo da kishi da ci gaban musulunci da tarbiyya. Ya yi aiki da ni na kwamishina shekaru 7. Kuma cikin shekarun nan 7, shekara 4 na farko ya yi aiki a ma'aikatar ruwa. A ƙarƙashin jagorancinsa muka yi abin da yana daga cikin har bayan rayuwarmu za mu yi alfahari da shi, kuma al'ummar Kano za ta yi alfahari da shi. Matatan ruwa ta Tamburawa mai lita 150, miliyan 150 a kullum, a ƙarƙashinsa aka some ta har aka gama ta. Har aka gama aikin nan ba wani abu ƙwaya ɗaya na asha, na rashin jin daɗi, na takaici ko jinkiri da muka samu a ƙarƙashin shugabancinsa. Ya tafi da aikin nan bisa amana da kuma ƙwazo. To wannan suna daga cikin abubuwan da muka hanga, ko ni na hanga, nake ganin mutum ne mai amana, mutum ne mai adalci, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai hangen nesa, kuma yana da ƙwazo na aiki da nutsuwa. Ni babban jan hankali na a kullum kamar yadda muke faɗa, komai saɓanin ra'ayi na siyasa ko na jam'iyya, kar wannan ta sa mu rasa hankulanmu, kada wannan ta sa mu ƙyamaci juna, domin Allah da kansa subhanahu wata'ala ya gaya mana cewar kada ƙiyayyarka da wani ta hana kai masa adalci ko gaya masa gaskiya. Yau da gobe sai dai ya Allah.